Ko ka san cewa duniyar Saturn ita ce duniya ta 6 daga ranar mu? Idan baka sani ba, ka biyo ni a cikin bidiyon nan har ƙarshe. Duniyar Saturn tana da abin da ya bambanta ta daga sauran duniyoyi. Tana da zobe mai kyau, mai ban mamaki. Wannan zoben yana kama da zinari ko azurfa, amma ka sani ba zinari bane kuma ba azurfa bane. Wannan zoben kankara ce da kuma daskararrun duwatsu da kuma ƙura su ne suka taru suka haɗa wannan zoben. Shi ne suke zagaya ta kamar zobe. Duniyar Saturn ba za a iya sauka a kanta ba domin ba ta da doron ƙasa, gas ce. Duniyar Saturn tana da hasken gaske da kuma launin zinariya wanda ke matukar jan hankalin masu bincike. Abin mamaki, duniyar Saturn tana da wata 140 ba irin duniyar mu ba da ke da wata kwara ɗaya. Duniyar Saturn ta ninka duniyar mu girma har sau 9. Daga cikin watannin da gare ta akwai watan da ake kira suna Titan, wanda yana da ruwa da kuma kankara a cikin shi kamar irin na duniyar mu, amma sun kasance na guba. Iskar duniyar tana da sauri fiye da kilomita 1800 a awa ɗaya, wanda ko da jirgin sama ya kusance ta dole ya ruguje ga baki ɗaya. Kar ku manta ku yi following ɗina.